Assalamu alaikum. Yan kallo ga mu tare da ɗaya daga cikin jaruman cikin wannan fim mai suna Zahra. Ina so ta gabatar min da sunanta da kuma sunanta a cikin wannan fim mai suna Zahra. Assalamu alaikum. Sunana dai Bilkisu Abdullahi Safana, amma an fi sani na da Bi Safana. Sunan da na fito a fim din nan shine Murja. To Murja, wani role kika taka ne a cikin wannan fim din? Role din da na taka a cikin fim din nan shine wato kishiyar Zahra, amaryar da ake aurowa daga ƙauye ta zo ta mallake mata miji. To haka labarin yake kenan. To ke ma kina da kishi ne kamar na Zahran koko? Saboda ita Zahra na fuskanci ita makociyar ta ma yi wa kishi take. To ke ma kina da kishin ne kamar nata ko kuma kaka? A gaskiya ka san ni Salaha ce ban da kishi. To a zahiri ko a cikin fim din? A fim fa. Don ban da zahiri. To kun ji, wai a zahiri tana da kishi, amma a cikin fim sai aka ta ɗau role ɗin da babu kishi. So to a cikin sinasinan ki wanne ne ya fi burge ki, Malama Murja? To sinasinan da ya fi burge ni guda ɗaya ne, shine ina tunanin sin ɗin kusa da ƙarshe inda Zahra take zuwa neman gafara. To neman gafarar a wani abu ne ya faru a daidai wannan lokacin har take neman gafara a wurin ki? Wani abu ne ya faru saboda mijin ya sake ta. To daga bayan sun rabu ya auro ni, ta yi mafarki irin abubuwan da ta yi bata kyauta ba, shine ta shirya ta zo har gida ta zo ta nemi gafara ta ba da haƙuri. To a wannan lokacin shi kuma da yake ta mai mafita zo mai a mafarki ya firgice, yana ganin ta ya ƙara firgita. Shi yasa abin ya wannan. To yan kallo kun ji dan takaitaccen labari akan Murja a cikin wannan fim mai suna Zahra. Sai dai muna so ku biyo mu idan fim din nan ya fito, ku bi shi sinima da kuma sauran garuruwa da duk zamu tallata shi zuwa garuruwa za su Maiduguri, Abuja, ina duk za a je a haska wannan fim din. To sai ku biyo mu ku ga me labarin me ya kunsa a ciki. Insha Allah mun gode yan kallo.